kai ba mugun kake wallahi wanda kiɗi kan komi aka shi ya sai na gabe ina ba ta gani ne wallahi inda sai ka da hanto ni ma magani ba ta to dogon magaji to kai da aliyu na arewa mutane na son dambe da haka kanka ci gaba a ci gaba da mai ci gaba babu dalili ba abusa ba to a tsaya a bahuda a yi dambe a bahuda a dogo kuna dambe mai kyau in an daga amma ba abusa ba dogo dambe ki ba abusa ba shi ya gaba da abusa ba ba ku san ƙa'ida ba ne Kabiru kai babban mutum ne. An kallo kun ba na rigima ko ba